Tirkashi yau nesa ta matso kusa, Allah ya yarda abin nema ya samu. Tashar YouTube mai suna 5 Element TV ta shirya tsaf don kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa tare da ilimantarwa da suka hada da wasannin barkwanci da fina-finai masu dogon zango wato series film da masu gajeren zango wato short film da kuma waƙoƙi na zamani. Ba a nan kawai muka tsaya ba, za mu ci gaba da kawo muku sababbin shirye-shiryenmu domin ganin mun bambanta da sauran tashoshin, domin kawo muku abin da ya shafi harkar kimiyya cikin harshen Hausa da abubuwan al'ajabi da rahotannin tare da zakulo zafafan littattafan soyayya na Hausa na da na yanzu don nishadantar da masu bibiyarmu da kuma sauran shirye-shirye duka a wannan kafa. Ku dai ku yi subscribing din tashar 5 Element TV tare da danna ƙararrawan sanarwa domin ganin sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Burinmu shine faranta muku a koda yaushe. Domin neman ƙarin bayani za ku aiko da sakonninku kai tsaye ta adireshin email kamar haka 5elementtv@gmail.com ko ahmedkaf22@gmail.com ko kuma ku tuntube mu ta wannan lambar waya kamar haka 0806736091 ko 09028502861. Za mu ƙara maimaitawa 08067360971 ko 09028502861. Sai mun je ku danna subscribe. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na fitila, inda za mu fara karanta muku sabon littafinmu mai suna Sakatariya-Ta by Azizat Azi. Littafin da ya fara ne daga idan sai rantsi lokaci guda kuma ya daka tsawa, get the hell out of here. Gigi cewa yarinyar ta jikinta na rawa, sai da ya sake mata magana cikin tsawa, out of my office. Sannan ta fita daga ofis din a birkice. Ya yi tsaki tare da jawo wayar landline ya danna kira. Cikin muryar shi mai ɗauke da amo ya ce, Anas, I need another secretary. Bai saurari me zai ce ba, ya ajiye phone ɗin. Ya ja tsaki sannan ya fara latsa laptop ɗin da ke gabansa. Ne, what happened? Matashin saurayin ya tambayi yarinyar da ke har haɗa files tana yi tana share kwalla. Ta ɗago jajayen idanunta ta kalle shi ba tare da ta ce komai ba, sannan ta ci gaba da abin da take yi. A hankali ya ce, please stop crying, I will talk to him. Ya wuce cikin katafaren ofishin da ya fi kowanne girma a cikin kamfanin. Har yanzu aiki yake yi, shi yasa ko da ya ji alamar buɗe ƙofa bai ma ɗago ya ga waye ba. Ya san sarai mutum ɗaya ne zai iya shiga masa ofis karan gatsau haka. What exactly is your problem? Wai kai ko kaɗan ba za ka iya haƙuri da juriya da zama da mutane ba? Yanzu ni ma kadan Allah, yanzu me haka dan Allah? Ya fi minti 2 bai ce komai ba kuma bai ɗago ba. Najib, magana fa nake yi. Sai a lokacin ya ɗago kyakkyawar fuskar shi ya ce, oh, na ɗauka dara kake yi. Ya ja kujera ya zauna sannan ya kalli Najib ya ce, wannan kuma meye matsalar ta? Kamar abin da Najib ɗin ke jira kenan ya fara karuwa. The girl is so dumb, imagine, jiya na bata report bata yi ba, wai ta manta, yau kuma na bata wani ta je ta yi min shirme. Ya isa haka, ba sai ka kai ƙarshe ba. Na san ƙarshen labarin. Yanzu ya kake so a yi? Change her, maybe wannan karan ka kawo namiji. Kamar da gaske, secretary 2 kafin wannan ba maza bane, su ma korarsu ka yi. Najib ya ɗan ja ya haɗa rai ya ce, look dude, ka san yadda nake son aiki na, you either work perfectly or you leave. Ba na son shirme. Na ji za a nemo wani, but gaskiya Najib, this time around ka yi haƙuri da koma wane ne. Yallaɓai Anas, na ji na amince, sai me kuma? Anas sai dariya ya ce, da yadda ka ce injiniya. Waya ce ɗare a kunnenta lokacin da ta tsaida mai keken. Sai da ta zauna sannan ta ce, mu da Lawal. Ta ci gaba da waya.
wanda duk rabi masifa take yi. Tana ajiye wayar ta kalli ƙeyar mai keken ta ce, nawa ne? 150, ya faɗi, hankalinsa yana tuƙin da yake yi. Hala ka fara fashi da makami ko? Mai keke ya tunzura ya ce, ban gane maganar ki ba. Idan na baka 80 ka sa makami ka kwaci sauran kuɗin. Gaskiya 'yan mata idan ba za ki bada 120 ba ki sauka. Yana magana yana rage gudun keken. Sai ka zo ka fitar da ni ai. Mai keke ja kekensa ya tsaya. Sauka dan ba zan je a naira 80 ba. Duniya da 'ya'yanta. Idan na sauka a keken nan na zama turmi ta daka. In na sauka a keken nan na zama turmi ta daka masa tsawa. Zaka ja keken ka mu tafi ko dai? Mutumin da ke gefenta ya ce, mai keke mu je zan biya kuɗin. Sai a lokacin ta kalli mutumin. Saurayi ne ɗan aƙalla bai wuce shekara 29 zuwa 30 ba. Ta ce, yawwa shishshigi. An gaya maka ban da 150 ɗin ne? Ban da 150 biyansa ne? Allah ya baki haƙuri, ya faɗi yana kau da kai gefe saboda yadda ta tsare shi da manyan idanunta. Ba zan gaya maka sunana ba, hakanan ba zan baka nambata ba, ba don na san dalilin shishshigin kenan. Murmushi ya yi ba tare da ya kalle ta ba. Mai keke ci gaba da tafiya a hankali. Mutumin ke satan kallonta sai dai ita hankalinta ya karkata ne kan wayanta. Can ta lura ta ce, malam kallon yayi yawa, idan idonka bai faɗo ba zan ƙwaƙule shi da kaina. Mai keke ya fashe da dariya. A zuciyar shi yana mamakin masifar budurwar nan. Har aka iso inda za ta sauka ba wanda ya tanka mata. Tana sauka ta fito da naira 200 ta miƙa wa mai keke. Ta ce, ban 120. Mai keke ya ce, oga ya biya miki duka kuɗin. Can ta matse muku, ta faɗi tare da mai da kuɗin cikin purse. Ta ƙarasa wajen park ɗin tana tafiya tana waya yayin da hayaniyar masu mota ke tashi a tashar. Dan Allah baiwar Allah ki saurare ni, ta ji an faɗi a bayanta. Ta juyo a tsanake. Sai aka yi yadda ta ji maganar da faɗa-faɗa ya sa ta ƙara burge shi. Yayi murmushi ya ce, sunana Rayyan. Kar ki min fassara, amma idan ba za ki damu ba ko zan iya sanin sunanki please? Yayi maganar yana haɗa hannunsa alamar roƙo. Ai dama na san dalilin biya min kuɗin kenan. To ba zan faɗi sunan ba. Cak ta tsaya lokacin da aka ƙwala sunanta. Aisha mai gwanjo. Ta juya bata ga mai kiran ba ta yi tsaki. Wani saurayi ne ya ƙaraso a kan mashin ɗin sa yana murmushi. Allah ya ja zamanin ki 'yar kasuwa. Sai a lokacin ta gane shi. Sabi'u Inuwa Manzo, ta faɗi ta maida hankalinta gare shi. Aka ce kina Yola. Ya na ganki a Bauchi. Wallahi na je gidan biki ne yanzu ma nake son komawa Yolan. Kai fa ina aka tura ka? Sun tura ni Ilorin amma na relocating na dawo Bauchi. Kin san mutum mai iyali sai a hankali. Yola mutum ɗaya ake kira. Ta yi saurin sallama da Sabi'u Inuwa Manzo. Ta wuce wajen mota. Har Sabi'u zai wuce Rayyan ya tambaye sunan Aisha da lambarta. Sai da Sabi'u ya sha dariya kafin ya bashi lambar. Bayan da Rayyan ɗin ya yi masa bayanin masifar da ya sha shi da mai keke. Sabi'u ya ce, ai in dai Aisha Farida Salihu ne to kaɗan ka gani. To jama'a daidai nan za mu kawo ƙarshen wannan shiri namu. Don ci gaba da sauraron wannan labari sai ku kasance da mu a tashar mu ta YouTube ta 5 Elements domin ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu na fina-finan Hausa masu dogon zango da ma masu gajerun zango, da littattafan soyayya, da na hikayoyi, da na tarihi, da na yaƙe-yaƙe da dai sauransu a wannan tasha tamu mai albarka ta 5 Elements. Ku ci gaba da kasancewa da mu. Sai ku shiga ku yi liking, ku yi comment, ku yi subscribing sannan ku danna mana ƙararrawa. Na gode.